Jama'a dan Allah ku yafe min, na san na yi kuskure, dan Allah ku ya hakuri. Ba zan kuma ba irin wannan abin. To ga cikakken labaran. Hukumar ta ce fina-finai ta jihar Kano ta dakatar da jarumi Abdulzahir wanda aka fi sani da Malam Ali Kwana 90 daga yin fina-finan Hausa har tsawon mako 2. Na riga na san ki a matsayinki na ƴa mace. To menene kuma ya rage? Ai baki da wata rana zaki min yanzu kuma. Kin nuna min ke ba ƴan mutunci bace ba. Na riga na zo da bukata ta kuma ke riga kin biya mini. Kina tunanin san ki nake da gaskiya? Wallahi ba san ki nake ba. Abdulzahir. Ya ne? Ya kai muna yaban ka sallah sai ka kasa alwala kuma wannan irin abu ne. Yanzu nan na hau TikTok kawai na ci karo da wani bidiyon ka kana ta faɗar maganganu marasa kyau na rashin da'a na rashin tarbiyya. Wannan abun da kake ba bai kamata ba kwata-kwata. Wannan dalilin da ya sa ma na kasa kallon bidiyon kenan ma na sauka saboda irin comment da na dinga gani marasa kyau. Ni kaina da har na so in yi comment mara daɗi akan bidiyon ka amma kawai na sauka nace bari in kira ka. Me wannan irin abu ne? Wannan wata kalar rayuwa ne? Wannan kalar rayuwa ne? Me dalilin da zai sa ka dinga irin wannan bidiyon akan TikTok a social media? Ba mu ji daɗin wannan abin da kai ba. Wannan ba tarbiyar ka bace kuma ba halin ka bane ba ɗabi'ar ka bane. Ni ban ma yi tunanin haka zan ga irin wannan bidiyon akan page ɗinka ba wallahi Allah. To kana ji? Kana ji na? Ina jin ka. Ka kalli bidiyon na tun daga farko har ƙarshe? Ni ban kalla ba. Kawai ina hawa na fara kalla da na fara jin maganganun kawai na ji ba zan iya ci gaba da saurara su ba na sauka. To shikenan yanzu ka ce baka kalli bidiyo na tun daga farko har ƙarshe ba ka dan ka kalla. Saboda haka kafin ka yi alƙalanci akan abu ya kamata ka duba abin gabaki ɗaya ta kowane fuska. Na farko idan ka je ka kalli bidiyo ɗina da kake maganan nayi duka bidiyoyi na yi bidiyo akan su Sharfaddini da su Maina Usman da su Abu Safiya. Na yi magana ne akan irin gudunmawar da suke ba wa arewacin Najeriya da kuma arewa mafarka da suka kirkira suke ba da gudunmawa a kai. Ƙarshen bidiyon na yabe su kuma su kansu sun zo sun yabe ni a cikin comment section. Sannan na yi bidiyo akan irin mata da suke ba wa samari kansu daga an haɗa a TikTok da mata masu yin rawar fitsara da ɗama jiki a TikTok. Saboda haka wannan ba idan ka kalli bidiyon ga baki ɗaya zaka fuskanci saƙon da nake so na tura. Bai kamata a ce kawai ka je ka kalli bidiyo baka gama kallon bidiyon ba na yi bidiyon minti 3 ka kalli sakan 5 ko sakan 10 na bidiyon ba ka karasa kallon bidiyon ba ka je ka yi min hukunci. Saboda haka ina so ka je ka karasa kallon bidiyon gaba daya da kai da duk waɗanda suka yi min hukunci akan abin da ba shikenan ba su je su karasa kallon bidiyon domin su fahimci wani sako nake so na tura a wannan bidiyon. Kada dai a manta ana nan cikin shafin nan namu na Pro Multimedia. Kada kuma a manta a danna mana alamar subscribe. Yau Abdulzahir, na gode kwarai da gaske da faɗakar da ni da kuma ɗora ni akan hanya da kai. Insha Allah ba zan ƙara kallon bidiyon ka na yanke maka hukunci ba tare da na kalle shi har ƙarshe ba, da ma sauran bidiyo ko kuma wani sako da ake son a isar. Don haka yanzu nan ma zan koma na ƙarasa kallon bidiyon naka daga farko har ƙarshe domin na gane cewar wani sako kake so ka isar. Thank you so much. Na gode. You get it? Okay. If you don't get it, forget about it. Kaɗan daga cikin bidiyon da ya wallafa. Ku kasance da mu domin samun cikakken bidiyon. Kada kuma a manta a danna mana alamar subscribe. Kamfanin nan na labarai wato Tidings Pro, Wire News Never Rest su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan bidiyon.